Go, go.
Hey! Kai! Hey! An yi taron ku an tashi na karrama Alhaji Haka Shankari, wanne godiya zaka nuna bakin da suka zo na nesa da na kusa. Assalamu alaikum. Mai magana ne sunan sa Alhaji Aliyu Ruwa, ko guda Balarama guda kuma biya na guda da ke cikro cikan na guda. Wato alhamdulillah mun gayya mun kira taro biya taro daga sassan Najeriya state din 36 ina zuwa da bazo mu wuce hudu ko biyar ba, kuma alhamdulillah an yi da biya dambe yau dai anan
ya zama ma kusan na koma Ali Zuma. An yi damban da ba ta zama damban 17 alhamdulillah an yi dambe sosai. To bakin da suka zo wannan za ka yi musu wajen bangajiya. Ina masu fata a alheri yadda Allah ya kawo su lafiya ko Allah ya sa su koma da lafiya. Mun gode Allah ya saka da alheri. Abin da ya sa ne haka wato alheri ya yi a cikin da ake buga damba a Najeriya. Aka ce alheri ya yi kashin kayan sananne ne kuma idan ya je gidan damba baya nuna kabilanci na jamawa ko kuma gida wanda ya rabar shi ya gata yana bar shi yasa yau kaga na tsaya na gaza zama na gaza zaune har autar mai tunani yana cewa shi na farar kaza a bin lela ba bai yadda ake ba gaskiya ne an yi duk abin da za a yi saboda in nema da jaya kamar nema kaina domin abokina ne kuma bai yi. To da karshe wannan godiya ku nuna Ali Zuma. Ali Zuma mana masa godiya Ali Zuma ya ba mu gida gaba daya wanda ko yaran yan banka mun sa da yaran yan sanda mun sa da kuma mutanen mu wanda suka tsare mana gate kamar irin Ahmed Matsira da Ahmed Sanata da Aliyu na garin Kaduna suka sa a gate suka tsare mana gate kuma alhamdulillah Ali Zuma duk abin da ya kamata a yi ma ya mana ya ba mu gate mun sallame shi ko bakin gurgudu abokin mu da aka rama shi ya samu a cikin